shekara 8 aka yi ana tafiya da shi ko shekara 4 ne ko ba haka ba motocin da aka bashi a baya kaji an ce an kwace mota ko ɗaya a motocin da aka bashi a baya kaji an kwace kaji hakan to da haka malam Abdulkadir abin da yake faruwa shine saura kwana 2 in sauka ko kuma saura kwana 1 in sauka na ɗauki wancan motar na ce gashi na baka sannan motocin da kake hawa su already dama an ce ana cirewa a cikin salarinka su ai babu yanda za a yi ba ino bai da hurumin ma da zai ce zai karbe su amma yau kwanan ka 2 ka sauka ka zo ka ɗauki motoci ka bayar ai wallahi ko ino bai ce a dawo da su ba wallahi tallahi sai mun je mun karbo su ko ya zai yi da mu sai dai yayi da mu na rantse maka da Allah to malam kare duba ga lokacin na menene sakonka to sakona na karshe al'umma ina kira da babban murya da muna so a ci gaba da taya shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Hayya addu'a dattijo adali gwarzo jajirtacce dan halalcacce duniya ta sani ta gani an ce katafila sarkin aiki shi ya fi karfin katafila sarkin aiki shi jirgi ne ma a jirgin ma a jet saboda daga hawansa an ga ababe da ya fara yi kuma mu ma sun kara mana karfin gwiwa sun sa mun ji daɗi sannan kuma ina roƙo mai girma gwamna akwai wata makaranta a Nafada local government wanda senior secondary school ne a lokacin PDP sai a kwace aka mai da ta junior secondary school muna roƙon mai girma gwamna da ya sa hannu